haramun ne ba, Allah bai haramta ba kuma ba abin kumya ne ba. Wato kun san namiji duku na kashe mai wayo, kana da mace hudu sun tsuha, kana iya kai musu ritaya kawai kowace ka ce musu ku zo ku huta, sai kashe wata jami'a ka ɗauko 'yan mata da hudu wato ka aura waɗancan tsohi kai musu ritaya ba wa haramun na kun ba abin kumya ne ba kun ba kai laifi ba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a suratul nisa'i, ba ni na faɗa ba. Sai ku ɗauko suratul nisa'i shahi na warko 1 2 3 4 biyar kan shahi alkurani sai kaga Allah ya ce wa in aradtu mustibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Hannunka na dama suratul nisa'i shahi na biyar farkon magana zaka maganan nan da duk fada, amma me zai hana mu tausayi da kariya ta rubitoci da Allah ya ba mata, kenan mawaddatan wa rahama. Tausayi bai bari kai musu ritaya da kariyar dibitoci su ne 'ya'yansu, ba su bari a tube su a masa shari'a. Wato saboda diya ba ka iya dibe 'ya'yanka wasu gida armi wasu mayya wasu ƙanana ka ce musu ina sai yi ma uwayenku ritaya in zo in sake saba armi, ba ka iya haka ba. Amma da za ka samu idanunka ruwan malak ka yi haka, ba haramun na kun ba kai abin kuma ya kuma baka kwari kowa kun baka cuta mu kowa kun baka ci amana kowa ba. Na'am.